A nan kuma game da kalaman da Hadiza Gabon ta yi kan jaruman Kano da suka taya zama reni da rashin kunya daga yanzu mu zamu fara gyarawa daga mace har namiji zama zamu fara discipline zamu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya du masu reni da wani rashin kunya a social media dan me cin uwarsu dan me fesa uwarsu mani a fuska to zamu fara gyara kowane zama tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji ba sa iya muku magana tunda an ce akwai mofan akwai filmmakers akwai senso ba sa murna. Karamar magana ta zama babba domin har ta kai ga Auwal ya dankara musu manya-manyan ashariya a shafin TikTok. Inda shi kuma producer Alhaji Sheshe ya zazzafan martani. A cikin maganganun ku akwai nau'i na rashin sanin muhimmancin sana'ar fim, sannan akwai nau'i na hasada, sannan kuma akwai nau'i na rashin sanin muhimmancin ɗaukaka. Ban ji mamaki ba gani da wani kawali yayi wani rubutu. Dama ai mun san ba sana'a ce ta kawo shi Kannywood ba. Ka fake da ita ne kana ɗiban 'ya'yan mutane kana haɗa su da iyayen gidanka fasikai. Kana kashe aure kana cin amanar mutane da suka maka sutura. Kana zagin mutane da suka kyautata maka. Allah ka raba mu da yin magana akan abin da bamu da masaniya akai. Shi ko Auwal da ya fi kaiwa mutuka a fusata har suna ya kama ya kuma dankara a shari'a manya-manya cikin ɓacin rai kan wannan batu. Barake da wanda suke taimaki rayuwarki Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos muna shooting din bana bakwai na farko aka kawo ki zaki sin ɗaya yar jarida ko Hausa ba ki ji zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku ɗaya daga ciki shine ya saki a fim kuma wasu a cikinsu suka saki a fim duniya ta sanki Allah ya ɗaga ki suka ɗaga ki duniya ta sanki amma yau ke ce kike da bakin magana saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku ba ku san abin da yake damun ku ba daga kun ci kun koshi kun zauna AC na busa ku saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba musulmi ne shi ko kafiri ne shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara daga bolin shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba dan bura uban da nake shayi ko nake tunani to mun ga rainin ya fara yawa gwara mu dinga tuna muku baya su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka samu white money su hoto da shi dan burgewa ba in baki sani ba mutane masu daraja masu kima DSTV suka zaba a cikin wasu daga cikin yan uwan mu jarumai da producers aka zaba aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood akan harkar fina-finai akai ba wai haka kawai sa ga white money suka hau yin hoto da shi ba tsayan ga miki abin da baki sani ba in baki sani ba ki tambaya ki ji yanda abin yake to da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana amma mun ga abin ya